Gata nan ku. Akwai wata yarinya mai suna Goga. Goga kyakkyawa ce wayayyiya amma tana da ɗan matsala. Ba ta faɗin gaskiya, ba ƙarya mai yawa ba, amma ƙananan ƙarya masu ban dariya. Idan ta zubar da tuwon mamanta sai ta ce, ba ni ba ce mama, iska ce ta hura kwanon. Idan aka ce ta je ta zuba ma kaji abinci, sai ta ce kajin sun ce ba sa jin yunwa. Kowa yana son Goga saboda ta iya barkwanci, amma ƙaryanta na ƙaruwa kamar amfanin gona bayan damina. Da safe ranar farko da za ta fara makaranta, maman Kande kakarta ta kira ta miƙa mata wani ɗan ƙaramin ƙwallon bead mai sheƙi tana cewa, Goga, wannan ƙwallon ana kiranta da idon gaskiya, za ta taimake ki riƙa faɗin gaskiya. Goga ta yi dariya ta ɗaura ƙwallon a wuyanta tana cewa, kar ki damu mama, ai ni ba na yin ƙarya. Mama Kande ta murmusa, to za mu gani yarinyata, don gaskiya yana ji kuma yana gani. Makarantar Zuba Central tana da ban mamaki. Fenti a bangon yana nuna hotunan yara suna dariya, itatuwa suna motsi idan iska ta busa, kuma malamansu Malam Ƙato yana da murmushi da idon hikima da tausayi. A ranar farko, Goga ta haɗu da sabbin abokai guda biyu, Musa yaro mai kunya da yake son zane, da Hauwa yarinya mai nishaɗi wanda dariyarta yake kamar amo da ganga. Suka zama abokanai nan take. A lokacin hutu, Hauwa ta kawo abincinta, shinkafa da miya, amma Goga ta yi sakaci ta yi karo da ita, kwanon ya zube ƙasa. Goga, abinci na fa, Hauwa ta faɗa cikin mamaki. Goga ta ce da gaggawa, ba ni ba ne, iska ce ta tura hannuna. Kafin ta gama magana, sai ta ji hancinta ya motsa, ya tsawaita ɗan kaɗan. Yara suka kurma ihu, wasu suka yi dariya. Musa ya nuna ta da yatsa yana cewa, Goga, hancinki yana girma. Goga ta taɓa hancinta cikin mamaki da damuwa. Ƙwallon wuyanta ya fara haske. Ana nan. Da safe washe gari, hancinta ya sake tsawaita. Ta sa mayafi ta ɓoye, amma duk lokacin da ta yi ƙarya ko ta ce ta yi aikin gida alhalin ba ta yi ba, hancin sai ya ƙara tsawo. A ƙarshe ya yi kamar gugan dogon gashi mai lanƙwasa. Tsuntsaye ma har suna iya hawa kan hancin. Yara a makaranta suka fara kiranta da Goga dogon hanci. Wani lokacin sukan yi dariya, wani lokacin kuma sukan tausaya mata. Wata rana da yamma, Goga ta gudu tana kuka ta je ƙarƙashin tsohon itace da ake kira kuka mai hikima. Ta zauna tana kuka tana cewa, me yasa ni? Me yasa hancina nake girma? Sai iska ta busa, ganyaye suka yi raɗaɗi, kamar muryar mutum ta fito. ‘Yata, gaskiya tana ɓoyewa a zuciya. Kika yi ƙarya, hancinki ke faɗin abin da ke zuciyarki ta ɓoye. Goga ta ce cikin hawaye, to ta yaya zan daina? Murya ta amsa, faɗa gaskiya ko da tana da zafi. Sai hancin ya tsaya. A mako na gaba, Malam Ƙato ya sanar da gwajin gaskiya. Idan ɗalibai suka faɗi labarin gaskiya a gaban kowa, mai nasara zai samu alƙalami na zinare. Abokanta Musa da Hauwa suka ce, ki shiga ki yi, Goga za ki iya. Goga ta yi shiru, hancinta ya yi tsawo sosai har tana ɗaure shi da ribbon kamar igiya. Ranar gasar, yara suka shiga ɗakin karatu. Goga ta hau gaban allo da numfasa da tsoro. Sai ta fara magana cikin gaskiya, sunana Goga, kuma na saba yin ƙarya. Da ce iska ce ta zubar da abinci, Hauwa, amma ni ce
Na ce na yi aikin gida amma ban yi ba. Ta yi shiru, hawaye suka zubo. Yanzu na san gaskiya tana warkar da zuciya, ƙarya kuwa tana tsawaita hanci da kunya. Duk yara suka yi dariya cikin farin ciki. Malam Ƙato ya murmusa yana cewa gaskiya ce mafi girman sirri. Ƙwallon wuyanta ta fara haske sosai, hasken ya cika ɗakin. A gaban idonsu hancin Guga ya fara komawa yadda yake. Tun daga wannan rana Guga ta zama sananniya da suna Gugar gaskiya. Ita da abokanta Musa da Hauwa suka kafa ƙungiya mai suna Zuciyar Gaskiya. Suna koya wa yara su faɗi gaskiya cikin wasa. Idan wani yaro ya yi ƙarya, yara sukan taɓa hancinsu su ce, "Kai, ka tuna Guga?" Ko Malam Ƙato ma yakan yi dariya yana cewa, "Guga ta koya mana cewa gaskiya ta fi sirri haske." Guga ta koya cewa gaskiya ba wai kawai magana ba ce, amma ita ce rayuwa da ke zama farin ciki. Daga wannan rana ba ta buƙatar ƙwallon sihiri, domin zuciyarta ta riga ta zama hancin gaskiya na gaske. Wani darasi kuka fahimta a wannan labarin? Darasi: gaskiya ita ce tsaba, idan ka shuka ta tana kawo sallama. Ƙarya kuwa aya ce, tana haifar da raɗa da kunya. Faɗin gaskiya yana kwanciyar hankali. Kuskan ɓera. Yau domin samun labarai masu nishaɗi, masu gargaɗi, masu darasi. Don haka in kun ji daɗi ku following, ku liking, ku commenting, danna ƙararrawa. Sai anjima.